أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا نغوديا مع الله سبحانه وتعالى ديباني داما halartan wannan majalisi mai albarka bisa gayyata da na samu daga doctor. Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya saka mishi da gidan aljanna. Amalan kansa wannan shine haduwa ta da shi keke da keke ta farko. Amma dai Allah shaida ne, ba dukkan darussansa ne suke wuce ni ba. Irin waɗannan ayyuka na alkhairi, abinda za mu ci gaba da roƙon Allah a kai shi ne Allah ya amsa mana. ‘Yan uwa masu albarka, kamar yadda malam ya ambata, tafik ɗinmu zai yi magana ne akan sabubban taɓarɓarewar al’umma. Taɓarɓarewar al’umma yana alaƙa da taɓarɓarewar alaƙar al’umma da Ubangijinsu. Taɓarɓarewar al’umma, ɗaiɗaituwar al’umma, lalacewar al’umma yana alaƙa da lalacewar alaƙar al’umman da wadda ya halicce ta. Lalacewar al’umma yana alaƙa da lalacewar alaƙa tsakanin al’umma da wadda ya halicci al’umma ɗin. Allah subhanahu wa ta’ala shi ne Ubangijinmu, shi ya halicce mu, yana da manufa da ya sa ya halicce mu don ita. Wannan manufan shi ne don mu yi addini, don mu kaɗaita shi da bauta. Inda taɓarɓarewar al’umma yake tasowa, abu na farko Allah subhanahu wa ta’ala da ya zo halittan bayi, mu fahimci wannan lissafin, da Allah ya zo ƙirƙirar halittarmu, ya ƙirƙire mu ne akan fiɗira ta imani da aiki mai kyau. Idan zan ba da misalin da ‘yan uwana da su fahimta, kamar mota, akwai motar da ake ƙirƙiranta a bisa ɗabi’arta da fetur za ta yi aiki, akwai motar da ake ƙirƙiranta a bisa ɗabi’ar da aka ƙirƙire ta da gas za ta yi aiki, akwai waɗanda ake ƙirƙiransu da hasken rana za su yi aiki.
bazata karbi wani yanayi ba idan ba yanayin da aka kirkire ta akai ba. To da Allah ya zo kirkirar mu, kirkirar halittar mu, ya kirkire mu ne a mutanen kirki yan arziki. Har abada mutum ba zai zauna lafiya ba, al'umma ba za ta zauna lafiya ba, matukar ba ta ɗabi'antu da ɗabi'un da a kansa aka kirkire ta ba. Allah ya kirkire mu ne akan fitira ta imani da aiki mai kyau. Daga lokacin da al'umma ta yi tunanin fita daga wannan tsari da Allah ya halicce ta a kai, to fitantan sai ya zama azaba gare ta. Ɗabi'a da Allah subhanahu wa ta'ala ya kirkiri kifi a kansa shi ne zai yi rayuwa ne a cikin ruwa. Idan aka canza ma kifi tsari na ɗabi'ar da ya kamata ya rayu, aka fito da shi tudu, yakan shiga halin kakanikayi. To duk lokacin da al'umma ta fita a tsarin addini, azabar da za ta sha ba zai kasa azabar da kifi zai sha in an fidda shi a cikin ruwa ba. Allah a cikin Alƙur'ani yake cewa fa'akimu wacce haka Madaukakin sarki ya ce fa'akim wacce haka liddini hanifa. Allah ya ce ka tsaye da fiskarka, ma'ana ka tsaya car, Allah ya ce akan wannan miƙaƙƙen addini da aka tsara shi akan tauhidi. Yana kauce ma shirka, yana karkata zuwa ga tauhidi. Allah sai ya ce fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha, wannan addini Allah ya ce shi ne fitira da Allah ya kirkiri halittar mutane a kansa. Jama'a mun fahimta? Fa'akimu wacce haka liddini hanifa, Allah ya ce ka tsaye da fiskarka, ma'ana ka tsaya car, Allah ya ce akan wannan addinin tauhidi. Allah sai ya ce fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha, domin wannan addini shi ne fitira da Allah subhanahu wa ta'ala ya fitirci mutane a kansa, ya kirkiri halittar mutane da ɗabi'arsu a kanta. Sai ya ce la tabdila li khalqillah, khabar ne wal muradu bihi al insha, bi ma'ana la tubaddilu khalqallah. Allah sai ya ce to kar ku jirkita ɗabi'ar da Allah ya halicci mutane a kai na tauhidi. Kar a zo da waɗansu abubuwa da za su fidda mutane daga kan wannan asali da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce su. Saboda ka tsari na Alƙur'ani da Sunna, tsari na wannan manhaji mai albarka, akan wannan tsari aka fitirci ɗan adam ya yi rayuwa ya bauta ma Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu mauludin yuladu alal fitra, hadisin Abu Huraira, al-Imam al-Bukhari ya fidda hadisin. Kullu mauludin, Annabi yace duk wani abin haifuwa, duk wani ɗa da za a haife shi, yuladu alal fitira, akan haife shi ne akan fitira na tauhidi, akan fitira na addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Annabi yace sai dai uwarsa da ubansa, baban shi da maman shi, su yahudantar da shi ko su nasarantar da shi ko su majusantar da shi. Amma abinda aka fitirce shi a kai, an fitirce shi ne akan fitira na musulunci. Jama'a muna fahimta? Wani hadisul qudusi, al-Imam Muslim ya fidda hadisin. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa inni khalaqtu ibadi kullahum unafa. Allah yace na halicci bayina zuriyan dukansu
en tauhidi ne, mutanen arziki ne, en kirki ne. Wa inni khalaqtu ibadi hunafa'a kullahum, Allah yace na halicci bayina masu karkata zuwa ga tauhidi ne, masu baude ma shirka ne, yan arziki ne baki dayan su. Sai yace fa inna shayatina atathum fajtalathum an dinihim, shaydanu ne suka zo suka yi ta cisge su, suna cire su daga kan addinin su da tsari da na halicce su akai. Jama'a muna fahimta? Saboda haka dukkan mu tsarin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu akai fitira ce kubutacciya amintacciya, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yace duk wani abin aihuwa an haife shi ne dan arziki. To idan kana so ka ba ma kanka azaba, kayi kokarin fita daga wannan dabi'a din. Shi yasa duk dabi'ar mutum, yanzu idan mutum misali in zai yi sata, Allah ya sauke, daga lokacin da ya nufi satan dole yanayinsa zai canza, saboda yanzu yana tilasta ma kansa fita a dabi'ar da Allah ya yi ta. Yana tilasta ma kansa fita daga cikin dabi'a da Allah subhanahu wataala ya halicce shi akai. Saboda haka zai fara wai, zai fara tunane, zai fara wani irin tafiya da shi ma bai san ya yake ba, zai fara gumi, zai fara waɗansu abubuwa. Me yasa? Saboda yanzu yana so ya tilasta ma kansa yin abunda ba dabi'ar sa bane da aka halicce shi akai. Idan mutum ya fita daga wannan tsari da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi akai, to ya dauki hanyar tabarbarar da rayuwarsa duniya da lahira. Shi yasa idan ƴan uwana muka kalli uslubi na alqur'ani, Allah ya sauke, idan mutum ya zama ƙaryaci ne, ƙaryan ba kes ne tsakanin shi da mutane ba, kes ne tsakanin shi da shi kansa da kansa. Wannan shine mutane ba su fahimta ba. Idan mutum ya zama azzalimi ko ya zama macuci ko ya zama maras gaskiya, idan zan yi abin da ba daidai ba, to ba kes ne tsakanina da ku ba, a'a ni ne za ta tashi mun, ni da kaina da kaina. Ba magana ce ta wane ko wane ba. Idan ka ga mutum ba shi da gaskiya, bata lokacinka ne ka je kana gulman shi, za ta tashi. Za ta tashi. Kai dai kawai ka yi gaggawan shiga abin da bai shafe ka ba ne. To bayin Allah, wannan ɗabi'a na tauhidi, wannan tsari na imani da aiki mai kyau akan wannan tsari, Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu baki daya. To idan mun gane wannan shimfidar, kai tsaye za mu gane cewa ashe duk wanda ya fita daga wannan tsarin zai sha wuya, tunda shi ne fitira da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu akai, shi ne tsari da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu akai, wannan tsari da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu akan shi, sai kuma ya hada mu da kundi littafi da zai nusar da mu hanyoyin da za mu bi mu kubutar da wannan ɗabi'ar mu amintacciya. Wannan shine aka yi mana wahayi na alqur'ani da sunna. Alqur'ani da sunna tsari ne da yake cike da hanyoyin da bayi za su bi su samu ingantacciyar nagarta a duniya, su samu ingantacciyar nagarta bayan sun koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa duk abu idan ya shafi imani, sai ka ji Allah na cewa man amila salihan min dhakarin aw untha, Allah madaukakin sarki yace man amila salihan min dhakarin aw untha, Allah yace duk wanda ya aikata nagartaccen aiki, namiji ne ko mace, wa huwa mu'minun, kuma ya aikata aikin yana mai imani da Allah, dama dukkan abinda mutum zai aikata kafin abin ya zam zai amfane shi, zai zam karbabbe a wajen Allah, dole sai ya aikata aikin yana mai imani da Allah.
Allah yace man amila salihan min dhakarin aw untha du wadda ya aikata nagartaccen aiki namiji ne shi ko mace wa huwa mu'minun kuma yana mai imani da Allah Allah sai yace falanuhiyannahu hayatan tayyiba Allah yace wallahi zamu rayas da shi rayuwa mai dadi wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun Allah yace sannan idan sun je lahira zamu saka musu akan aikin da suka aikata da mafi alkairin abinda suka aikata din abubuwa guda biyu falanuhiyannahum hayatan tayyiba fid dunya wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun fil akhirah hanya ta samun ingantacciyar rayuwa amintacciyar rayuwa samun natsuwa da nasara a rayuwa yana alaka da bin Allah bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tabarbarewar rayuwa lalacewar rayuwa koma bayan rayuwa yana cikin fita daga hanyar alqur'ani da sunna babu wata hanya ta alkhairi babu wata hanya ta alkhairi face Allah subhanahu wata'ala ya shimfida mana bayanai dalla dalla yadda zamu bi mu riski wannan alkhairi fita daga cikin wannan hanyar fita daga cikin wannan tsarin anan al'umma take fara tabarbarewa take fara lalace babu wani abu da al'umma za ta rasa ta shiga halin kakani kai babu wani abu da al'umma za ta rasa ta shiga cikin wahala da kunci kamar a ce al'ummar tayi watsi da addini kamar a ce al'ummar tayi watsi da addini Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta mana wannan shari'a mai albarka ne saboda tausayin mu da yake ji rahama da jin kai yasa Allah ya shar'anta addini Allah ba ya shar'anta addini ne don a mai aikin da zai amfana ba bashi da bukatar abinda bawa zai aikata duk yawan aikin bawa a wani hadisi hadisul qudusi al-imamu muslim ya fidda hadisin Allah subhanahu wa ta'ala yace ya ibadi innakum lan tablugu durri fatadurruni walan tablugu naf'i fatanfa'uni Allah yace ya ku bayina ba za ku taba kai matakin da za ku cutar da ni ba balle ku cutar da ni ba za ku kai matakin da za ku cutar da ni ba balle ku cutar da ni Allah sai yace kuma ba za ku kai matakin amfani da alkhairi da ni za ku amfanar da ni ba waɗannan jumloli guda biyu abinda suke isar mana duk abinda nayi nayi ma kaina ne duk abinda kai kayi wa kanka ne alkhairinka ba zai amfanar da Allah ba cutarwanka ba zai cutar da Allah ba idan mun kalli fadin ma'anar waɗannan maganganu ƴan uwana zamu gane ashe duk abinda Allah ya shar'anta mana ya shar'anta mana ne don amfanin kanmu ba don shi ya amfana ba Allah yace wa annabi sallallahu alaihi wasallam wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitab Allah yace wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitab Allah yace baka taba fata ba baka taba tsammani ba baka taba ji a jikinka zamu saukar da wannan littafi na alqur'ani gare ka ba kamar wani ne yace to Allah don me yasa ka saukar Allah yace illa rahmatan min rabbik rahama ce kawai daga ubangijinka jin kai ne daga ubangijinka shine ma'anan wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin Allah ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin Allah ce ba mu aike ka zuwa ga al'ummar ka ba sai don jin kan talikai tausayin su isar da rahama gare su Allah ya ce yasa muka aike ka zuwa gare su idan da za mu yi ta bibiya irin waɗannan nasosi duk
duk umurni ko hani da Allah ya bayar a cikin alqur'ani sai yayi ishara cewa ya baka umurnin ne don ya taimake ka ya hane ka ne don zaka fada cikin abinda zai cuce ka to idan mun fahimci cewa Allah subhanahu wata'ala ya mana iyaka ne da dokoki saboda kar mu fita mu fada cikin abinda zai cutar da mu ashe kenan duk ran da muka fita daga wannan shingen dole za mu fada cikin cutuwa duk ran da muka fita daga wannan shingen za mu fada cikin cutuwa ƴan uwana masu albarka wallahi iya abinda ke zama sababin tabarbarewar al'umma shine watsin su da Allah watsi da addini watsi da Allah ne abinda ke bada nasara al'umma ta samu tsayuwa akan kafanta ta samu tabbatuwa ta kai zuwa ga tudun mun tsira shine riko da abinda ubangiji yayi wahayi zuwa gare ta wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya masahabbansa hadithin thauban al-imamu abu daud ya fitar da hadisin hadisi ne ingantacce malam albani ya inganta shi annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yushikul umamu an tadaa alaikum kama tadaa al-aklatu ila qas'atiha annabi yace saurakin al-ummomin duniya waɗanda suka kafirce ma Allah su yi muku ta su gayyaci junansu wajen murkushe ku yushikul umamu an tadaa alaikum ayyadu ba'daha ba'dan fatujib annabi yace an kusa kafiran duniya su yi gangami su yi gayyata su gayyaci junanku su yi ta akan ku don murkushe ku da ganin bayan ku annabi sai yace kama tadaa al-aklatu ila qas'atiha kamar yadda maciya suke bismillah tafaddal ma ƴan uwansu akan ƙwaryan abinci ka kalli wannan misalin da kyau annabi yace yadda za su muku shine kamar yadda maciya abinci suke kiran junansu zuwa ga ƙwaryar abincinsu idan aka ajiye abinci aka ce mutum tafaddal lokacin da zai zo cin abincin zai ci duk inda yake shine a gabansa jama'a muna fahimta abu na biyu da ke ciki na sirri shine maciyin abinci bai tausayin abincin ka taba sa abinci a gaban ka sai ka ce Allah sarki abinci na jima ina baka wahala to yadda ka san annabi ya ce su muku ta irin ake ma abinci faƙala ƙa'ilun sai wani daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ya rasulullah amin ƙillatin nahnu yawma idhin kashin mu ne ƙarancin mu ne yasa za a mana wannan cin kashin a wannan lokacin faƙala sallallahu alaihi wasallam bal antum yawma idhin kathir annabi ya ce a wannan lokacin kuna da yawa ku ba ƴan kaɗan ba ne ba ƙarancin ku ne zai sa a muku wannan walaƙancin ba walakinnakum gutha'un ka gutha'i sail annabi ya ce sai dai yawan kun yawan shara ne irin sharan da ruwa ke ɗebowa irin tarkace da ruwa ke ɗebowa a kwarurruka da kan hanyoyi annabi ya ce haka yawan ku yake sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce
wala yanzi anna Allahu min suduri aduwikumul mahabata minkum, kuma Allah zai cire kwarjininku a zukatan abokan gabanku. Domin izza, kowace irin izza tana samuwa ne ga mutumin da yake da kwarjini ko al'ummar da take da kwarjini. Lokacin da baka da kima, baka da daraja a gaban wanda kake magana da shi, babu yadda za a yi ka bashi tsoro. Shi yasa ɗaya daga cikin abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yace Allah ya taimake shi da shi, shine rikita abokin gabansa. Duk yadda mutum zai yi surutu idan suka hadu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya rasa inda zai taka akan hanya. Ya kuni yaki da Annabi ya je da yawa da kwarjini, Allah ya ba su rinjaye akan abokan gaba, sai dinga cewa qadhafa fi qulubihim ru'b, Allah sai jefa musu tsoro da kwarjini na musulmai a cikin zukatansu. To Annabi ya ce abinda Allah zai muku shine zai cire wannan kwarjininku a zukatan abokan gabanku. Ba su ganinku da kima, ba su ganinku da mutunci, ba su tsoronku, ba su shayinku. Wala yanzi anna Allahu minkul wala yaqdhifanna Allahu fi qulubikum alwahan, Annabi ya ce ku kuma Allah sai ya jefa muku wahanu a cikin zuciyarku. Alwan bi ma'ana adda'af, sai a jefa muku rauni, sai a jefa muku karaya, al'amuranku sai su zama a tabarbare. Faqala qa'il wa mal wahan ya rasulullah, wani mai tambaya sai ya ce menene wannan alwahanu ya manzon Allah? Qala sai ya ce hubbu dunya wa karahiyatul maut, Annabi ya ce shine son duniya da kuma tsoron mutuwa da kuma kin mutuwa. Malamai suka ce abinda waɗannan kalmomi guda biyu ko jumloli guda biyu suke ɗauke da shi na saƙo, hubbu dunya, son duniya, shine ba ana magana ne akan mutum ya nemi duniya ko kuma ya yi faɗi tashi wajen neman abinda zai amfane shi a rayuwa ba. Idan an ce wani ɗan duniya ne, shine wanda ya fifitar da duniyarsa akan lahirarsa, ya fifitar da duniyarsa akan lahirarsa. Wa karahiyatul maut, kin mutuwa, shine gabatar da rayuwar duniya akan imani, tsoron mutuwa wajen faɗan gaskiya, a ce ba za ka iya faɗan gaskiya ba, ba za ka iya aikata gaskiya ba, saboda kana tsoron kar wani abu zai taɓa ma dukiyarka ko lafiyarka ko kuma rayuwarka. Annabi ya ce idan waɗannan abubuwa guda biyu suka same ku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'amuranku sun taɓarɓare, kwarjininku ya tafi, matsayinku ya tafi, ba za ku yi kima ba, ba za ku yi daraja ba, ba za ku samu alkhairi a rayuwar duniya ba, sannan ba za ku gamu da alkhairi ba bayan kun koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Bayin Allah, tsakani da Allah, abinda yake taɓarɓar da al'amarin al'ummarmu wallahi shine watsi da addini, shine watsi da addini. Watsi da addini shine tushe na asali na fadawa cikin kowane irin walakanci da kaskanci. Allah a cikin Alkur'ani ya ce wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una bil-ghadati wal-'ashyi yuriduna wajha wa la ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinata al-hayati ad-dunya wa la tuti' man aghfalna qalbahu 'an dhikrina wa ittaba'a hawahu wa kana amruhu furta. Allah subhanahu wa ta'ala yace wasbir nafsaka, ka haƙurtar da kanka, ka danni kanka, ma'alladhina yad'una rabbahum bilgadati wal'ashiyi yuriduna wacha
tare da waɗanda suke bautar ubangijinsu suke roƙon ubangijinsu safiya da marici yuriduna wacha saboda suna neman ganin fiskar Allah Allah ce kai hakuri da su ka zauna da su kai tarayya da su wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum ay ya'buduna rabbahum Allah yace kai hakuri ka ci gaba da zama tare da waɗanda suke bautar ubangijinsu safiya da marici yuriduna wacha suna so su ga fiskar ubangijinsu ranan alkiyama Allah sai yace wala ta'du aynaka anhum kar ka tsallakar da idan dunanka akan su ka leka wani wajen da ba nasu turidu zinatal hayatid dunya domin kana neman ado kawa ta rayuwar duniya Allah ce kar ka bar su nabiyu sai yace wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina kar ka biye ma wanda muka rabkanar da zuciyarsa daga ambaton mu azzikir ma'ana alkitabu was sunna wahayi da Allah yayi ya zo wurare da yawa da ma'anan azzikir a unzila alaihi dhikru min bainina بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون إنا نزلنا الذكر وإنا له لحافظون دكاً وأنا آيوي abinda azzikir ke nufi a ciki shine alqur'ani da sunna da Allah yayi wahayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana zuwa da ma'ana na wa'azi yana zuwa da ma'ana na alqur'ani da sunna tunasarwa a ulqiya alaihi dhikru min bainina suka ce yanzu a ce an saukar mishi da wahayi na alqur'ani da sunna a tsakaninmu a rasa wadda za a saukar mishi da wahayi na alqur'ani da sunna sai Muhammadu wa qalu ya ayyuhal ladhi nuzzila alayhi dhikr suka ce ya wadda aka saukar mishi da wahayi ta babin isgili tunda ya ce ana mishi wahayi na alqur'ani da sunna sai suka ce to ya wadda aka saukar mishi da wannan ambato innaka lamajnun suka ce wallahi kai ma hukaci ne inna nahnu nazzalna dhikra Allah yace lallai mu ne muka saukar da ambato na alqur'ani da sunna zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to Allah sai yace wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina kar ka biye ma wadda muka rabkanar da zuciyarsa daga wahayin da muka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wattaba ahawahu wadda yake bin son zuciyarsa tunaninsa ba shari'a ita ce abin binsa ba amma abin binsa shine son zuciyarsa Allah sai ya ce wa kana amruhu furutan al'amarin shi sai ya zama tabarbararren al'amari idan da za mu yi ta bibiya zuwa ga ayoyin alqur'ani da sunna na annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam iya abinda zamu isa gare shi bayin Allah shine sunnar Allah ce wacce bata canzawa na'am sunnar Allah ce wacce bata canzawa daga lokacin da al'umma suka fita daga tsari na addini to daga lokacin al'amuran su ya daidaice ga irin yadda al'umma take rayuwa ga irin yadda al'umma kullum take komawa baya duk abinda zamu yi duk abinda zamu yi yan uwana duk abinda zamu yi duk wata dabara da fasaha da muke da ita wallahi ba za ta magance mana matsalar mu ba in ba mun koma wajen ubangijinmu ba wallahi ba za ta yi ba wallahi jama'a duk
abinda muka taka na tattalin arziki, duk abinda muka taka na fasaha, duk abinda muka taka na abinda muka taka, wallahi ba za mu warware matsalolinmu ba har sai mun kyautata alaƙar tsakaninmu da Ubangijinmu. Shi musulmi wayeye ne? Babu wadda Allah ya mishi baiwar da ya ma musulmi, babu wadda yake da tsari irin na musulmi. Wata rana Allah ya matsi bakin wani bayahude yake gaya wa Salman al-Farisi, yace musulmai ku kun ji dadin ku, alkhairin Allah ya isa gare ku, laqad allamakum nabiyukum kull shay'in hatta al-qira'a, yace annabinku ya koya muku komi komi har yadda za a shiga bayan gida a tsuguna a biya bukata. A musulunci akwai karatun bayan gida, yaya za a yi? Addinin da yazo da karatun bayan gida a ce babu karatun office zai yi? Addinin da yazo da karatun bayan gida a ce babu karatun kasuwa, a ce ba karatun tsakar gida? Wallahi babu wani abu da Allah bai tanadar wa bayi wadda za su yi ingantacciyar rayuwa ba addinin musulunci. Babu abu. Idan al'umma ta ratse, in al'umma ta ratse, anan take ratsewa a cikin wahala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ja kunnenmu, ya nuna mana duk irin waɗannan tsautsayi da hadari da kasada da al'umma za ta iya faɗawa. Wallahi jama'a, sai da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana. Taraktu fikum ma in itasamtum bihi falan tadillu abadan, sai ce kitaballahi wa sunnata nabiyhi. Annabi yace na bar muku waɗansu abubuwa guda biyu, idan kuka rike su da kyau, jama'a ku ji, Annabi yace har abada, yace har abada ba za ku daidaice ba. Domin galibi malamai sukan takaita fassaran abaza ku bata ba, lafazin abdalal yana zuwa da ma'anoni da yawa, daga cikin ma'anarsa akwai bata, mutum ya zambatacce, ya bar hanyar tauhidi, ya bar hanyar musulunci. Wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina, Allah yace wa man ya'si Allaha wa rasulahu, wanda ya sabi Allah da manzonsa, faqad dalla dalalan mubina, hakika ya bace bacewa mabayyaniya. Lafazin dalal yana zuwa da ma'anan shiga dimuwa, mutun ya zam ba shi da alqibla. Jama'a mun fahimta? Mutun ya dinga rayuwa abunda zai amfane shi ba zai iya tuno shi ba, bayi da tsari, bayi da hanyar da zai bi, sai ya zam rayuwarsa a cikin dimuwa take, bai tsayu akan wani tafarki ba. Wannan shine Allah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa wajadaka balan fahada, Allah yace ai na same ka baka da alqibla, baka da wata hanya, Allah yace sai na dora ka akan shiriya. Wannan daidai, wannan rashin alqibla din shine Allah yake cewa a wani hadisul qudusi, kullukum dalun illa man hadaitu, dukkanku baku da tsari, baku da shiriya, baku da alqibla, sai wadda na shiriyas da shi. Kuma shine Annabi Musa ya maida martani wa Fir'auna da shi, lokacin da Fir'auna ya goranta mishi ai na rike ka, lokacin da Fir'auna ya goranta ma Annabi Musa daukan dawainiyansa da yi, qala alam nurabbika fina walidan, Fir'auna yace ma Annabi Musa bamu rene ka anan tun kana tsumman goyo ba, bamu dauki dawainiyanka ba, alam nurabbika fina walidan walabitha fina min umrika sinin, kai shekara da shekaru muna daukan dawainiyanka. Domin kusan Annabi Musa sai da ya kai shekara 30 a duniya yana hannun Fir'auna.
kawai niyyarsa da zai yi, ka san yanzu ne yaren da ƴan siyasa suke da shi, idan mutum yayi ba daidai ba, to idan akwai yaran gidansa da suke tare da shi, sai a ce ai yayi butulci, ai ya mishi kaza, ya mishi kaza. A'a, a musulunci ba abin wani akan saba ma Allah ko kuskure. Duk abin da mai gidanka zai maka bai kai abin da annabi Fir'auna ya ma annabi Musa ba, amma da yake Allah sai ya ce mu raba gari. Alam nu rabbika fina walidan walabista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min alkafirin. Yace ka zo ka aikata danya danyan aikin da ka aikata, kana mai butulci ma abin da muka maka, domin ya shigo Misira ya samu waɗansu mutane biyu suna fada, ya zo garin raba su, ya bugi daya ya fadi ya mutu. To shine Fir'auna yake saki tuna mishi, ai kai wani danyan aiki ka gudu. Qala, sai yace fa'altuha idan wa ana min ad-dallin. Yace lokacin da nayi wannan aikin, yace ba shari'a a hannuna ne, ba wahayi a hannuna. Jama'a mun fahimta? Saboda haka lafazin dalal yana zuwa da ma'anar wato mutum ya zam ba shi da wani tsari da zai taimake shi a rayuwa. Sannan lafazin dalal yana zuwa da ma'anan daidaicewa da watsewa. Wa qalu a idha dalalna fil ardi, kafirai suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a idha dalalna fil ardi, yanzu idan muka daidaice, muka rube, muka rididdige a cikin kasa, a inna lafi khalqin jadid, yanzu za a sake tayar da mu a sabuwar halitta. To abinda lafazin dalal yazo anan shine abu ya rididdige. To annabi sai ya ce, idan kun yi riko da abinda na bar ku a kansa, falan tadillu ba'di abadan. Annabi ya ce har abada ba za ku daidaice ba, ba za ku shiga wahala ba, ba za ku tabi ba. Jama'a muna fahimta? Babu wani abu na alkhairi da annabi sallallahu alaihi wasallam bai bayyanar mana ba, amma matsalar mu wallahi kin gaskiya abinda ya dace mu yi tsakanin mu da Allah, sai kaga abin ana mai a sharuwan tsuntsaye. Abinda mutum ya ji zai yi na addini ya dace da abinda yake so, sai yayi. Abinda bai so, sai ya bar ma Allah kayansa. Wannan yana daga cikin abin da ya jefa Yahudawa a matakin farko a cikin wahala. Kar ku dauka Yahudawa sun yi watsi da littafin Allah ne duka, a'a, wani sashi suna amfani da shi, sashin da bai musu bane suke watsi da shi, sashin da bai musu bane suke watsi da shi. Akwai wani hadisi al-Imam Ibn Majah ya fidda hadisin da waɗansu malamai, hadisin Abdullahi dan Umar, hadisi ne Hassan. Abdullahi dan Umar yace, wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu waɗansu kalmomi. Annabi yace, ya ma'ashar al-muhajirin, khamsun idha butulitum bihinna wa a'udhu billahi an tudrikuhunna. Annabi yace, ya ku jama'ar muhajirai, akwai waɗansu abubuwa guda biyar, waɗannan abubuwa guda biyar idan aka jarabce ku da su, kuka wayi gari kun dulmuya a cikinsu. Annabi sai ya katse maganar, ya ce ina neman tsari a gun Allah, kar waɗannan abubuwan ku riske su, domin in kun riske su za ku sha baƙar wuya. Annabi ya ce akwai waɗansu abubuwa biyar, duk ran da kuka wayi gari a cikinsu, annabi ya ce ta ɓaci muku. Abu na farko annabi ya ce, lam tasharil fahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fashafihi mutta'un wal awja'u allati lam takun madat fi
fi aslafihim alladhina madaw. Annabi yace lam tashar alfahishatu fi qaumin qat, dadai dadai ko sau daya. Annabi yace bai faru ba kuma ba zai faru ba wata al'umma ta sake alfasha ya bayyana a cikin ta har ta kai ma alfashar ana tallanta a fili. Illa fa shafihi mutta'un, annabi yace face anoba ta fansama a cikin wannan al'umma. Wal auja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, annabi yace da cututtuka waɗanda basu taba shudewa a cikin magabatan su da suka gabata ba, da su gamu da cututtuka. Cutar da in an tada kakanka aka ce mishi ka san ciwon, annabi yace zai ce bai san ciwon ba. Annabi yace za ku gamu da wannan matsala. Annabi yace lam tashar alfahishatu fi qaumin qattu, alfasha bata taba bayyana a cikin waɗansu mutane ba. Zina ne, alfasha ce, luwadi ne, alfasha ne. Allah ya kira ta alfasha. Madigo ne, alfasha ne. Annabi yace bata taba bayyana ba. Bayyana shine a ce ga wata anguwa, ga wani waje, wannan wajen wajen zina ne. Ya bayyana, kowa ya sani wajen zina ne. In matan ne na zinan ga sunan, kowa ya san waɗannan eh zina ake yi da su, tana zama ne tana jiran zina. Annabi ya ce ba a taɓa samun haka ya bayyana a cikin waɗansu mutane ba. Abu na farko annabi ya ce da za ku gani, illa fa shafihi mutta'un, annabi ya ce anoba za ta fantsama cikin wannan al'umman. Wal auja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, da kuma cututtuka, irin cututtukan da al'ummomin da suka gabace su, iyayensu da suka gabace su ba su san irin waɗannan cututtukan ba. Annabi ya ce in haka ya faru, annabi ya ce da ku ga haka. Annabi ya ce walam yanqusul mikyala wal mizan, mutane ba za su tauye mudu da sikeli ba. A ce harkarsu akwai tauye mudu, akwai tauye sikeli. Annabi ya ce ba za su yi haka ba, in sun yi hakan akwai abin da zai biyo baya. Illa ukhizu bisinin, annabi ya ce abin da zai fara tinkaransu fari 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 fari. Yana da nau'uka da yawa. Ko dai ya zam ruwa yakan ɗauke kafin amfani ya kosa, fari ne. Ko ya zam ƙwari sukan lalata abincin ko an samu wadataccen ruwa. Ko kuma ya zam tsuntsaye za su cinye abincin bayan ya kosa. Ko ya zam abincin bayi da albarkan da zai iya wadatar da ku. Annabi ya ce walam yanqusul mikyala wal mizan alayhi salatu wassalam, mutane ba za su taba tauye mudu da sikeli ba. Illa ukizu bisinin, abu na farko da Allah zai jarabce su da shi shine fari. Sai ya ce wa shiddatil mauna, da tsadar rayuwa, da tsadar rayuwa. Duk abinda dubu ɗaya zai maka, sai a zo a wayi gari dubu biyu ma ba zai maka ba. Wa shiddatil mauna, annabi ya ce za ku gamu da tsadar rayuwa. Wa jawri sultani alaihim, annabi ya ce da cutarwan shugabanni a kanku. A haɗa ku da shugaba da bayi da rahama, bayi da tausayi. Wallahi tallahi abinda al'umma take ciki ba abinda annabi bai bada solution a kansa ba. Amma in muka ɗauka muna da wata dabara, muna da wata dabara, muna da wata dabara makanmu da kanmu, ai ba zai yiwu ba. Shi yasa rayuwa mafi inganci, yanzu muke tattaunawa da 'yan uwa a masauki kafin mu fito,
wato mutumin da ya more duniya shine wanda ya san wanda yayi duniya. Idan baka san shi ba, ba za ka san system din sa ba. Idan ka shiga ma duniya da kai da ka, za ka sha wahala. Shi yasa ilimi mafi tsada, ilimi mafi tsada ilimin tauhidi, ilimin da yafi kowane ilimi tsada da kima a wajen Allah shine ka san waye Ubangiji. Idan ka san Ubangiji, ko mala'ika ba zai maka wayo ba. Idan baka san Allah ba, wani zai zo ya tsaya a matsayin Allah baka gane ba, kuma bukatar ka ba za ta iya biya ba. Idan ka san Allah, za ka san matsayin kowa. In ka san Allah, za ka san matsayin kowa. Wallahi wannan abin da muke karantawa, in ba shi muka koma ba, wallahi har abada ba damu ga daidai ba. Domin tsarin Allah, la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah yace tsari ne na Allah, sunna ce ta Allah kauniya, allati la tatagayyar. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai canza yanayin da al'umma take rayuwa a ciki, al'ummar har sai ta canza yanayin da ita take rayuwa a ciki. Wannan haka Allah ya tsari ne da bai canza wannan tsari. Karkashin tauye mudu da skeli abubuwa uku annabi ya ambata. Walam yankusul mikyala wal mizan. Mutane ba za su tauye mudu da skeli ba. Ka san idan aka yi maganar tauye mudu da skeli, iya abinda mutane tunanin su ke kaiwa kan masu aune aune, abun ya tsallake wajen, ya wuce wajen. Tauye mudu da skeli duk wani abu da yake haƙƙi ne a kanka na waninka, ka tauye wannan haƙƙin, ko na matarka ce ka tauye mudu ka tauye skeli, ba bambanci. Wanda zai je ya tauye mudun awu da wanda zai tauye lokacin zuwa office, ba su da bambanci, ba bambanci. Wanda zai tafi aiki ya rage awa ɗaya, ko kafin a tashi ya rage awa ɗaya, malamin da zai shiga aji kafin ya shiga ya rage wani lokaci, ko ya fita kafin lokacin, duka al-Imamu Malik yace duka sun shiga cikin tauyewa. Idan al'umma, annabi yace suka fada cikin tauye mudu da skeli, to abinda za su gamu da shi na farko, annabi yace za su gamu da fari. Abu na biyu, annabi yace za su gamu da tsadar rayuwa. Abu na uku, annabi yace za su gamu da mugayen shugabanni. Ashe kun ga ganin cutar, ga kuma maganin, ga matsalar, ga abin da ya haifar da matsalar. Idan ana so a fita a matsalar, ga abin da za a gyara a fita a matsalar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, walam yamna'u zakata amwalihim, sannan ba za su hana zakkan dukiyoyinsu ba, illa muni ulqatar, face Allah ya hana ruwan sama. Walaulal baha'im, annabi ya ce in ba dundabbobi ba, lam yumtaru, ba za a yi ruwan sama ba. Ruwan da ba a yi shi don amfaninku ba, sai shayar da dabbobi, ko ya bugi amfaninku, ba zai ba ku sakamako mai kyau ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, walam yanqudu ahadallahi wa ahada rasulihi, mutane ba za su warware alƙawarin Allah ba, alƙawarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake kansu ba, illa sallatallahu alaihim aduwan min gairihim fa akhadhu ba'd ma fi aidihim. Annabi ya ce face Allah ya ɗora musu abokan gabansu a kansu, su murƙusa su,
annabi yace har su karbe abin da ke hannun su na dukiyar su filayen su mallakan su su rayu a cikin kaskanci warware alƙawarin Allah kun ga yadda muke magana nan wallahi dukan mu mun yi alƙawari a gaban Allah in ya kawo mu duniya za mu yi addini tsakanin mu da Allah wallahi mun yi alƙawari da Allah Allah yace wa idh akadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum Allah yace ka tuna yarjejeniya da alƙawari da Allah ya rika da ƴaƴan Adamu alaihi salatu wassalam tun suna tsatson annabi Adam wa ashhadahum ala anfusihim sai ya shaidantar da su akan kansu da kansu yace ku ku zama mun shaida zamu yi yarjejeniya da alƙawari da ku amma ku din ku zama mun shaida kala sai yace alastu bi rabbikum ba ni ne abin bautanku ba ba ni ne ubangijinku ba ba ni za ku kadaita ni da bauta ba qalu bala shahidna duka muka ce Allah kai ne kuma mun shaida mu ne shaidunka akan mun dauki alƙawari zamu kadaita ka da bauta Allah sai yace anta qulu yawmal qiyamati bima'ana li Allah taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin Allah yace to kar mu hadu da ku ranan kiyama ku ce mini kun rabkana kun manta wannan alƙawarin Allah yace kar mu hadu da ku ku ce kun manta dukkan mu mun yi alƙawari zamu bauta ma Allah tsakanin mu da Allah wannan alƙawari da aka yi ma Allah yau ka dubi yadda rayuwar mu take gudana duk abun da ya shafi Allah zaka samu mun bar shi ne arara idan karatu ne sai mutun ya gama hidimar sa in akwai lokacin da ya rage to yazo ya saurari karatu ko ya dau karatu duk abin da ya shafi makoma abin da ya shafi hakkokin Allah abin da ya shafi dokokin Allah to waɗannan an bar su ne idan babu wani abu da ya sha gabanka to sai ka tinkare su nan ga wanda yake da kokarin yi Allah yace anta qulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin karfa ku ce a ranan alkiyama na sa ku shaidu ne akan kanku da kanku don kar a zo ranan alkiyama ku ce kun manta wannan alkawari da muka yi da ku Allah yace kar mu hadu ku ce kun manta Allah yace to bayi ba za su warware wannan alkawari na Allah ba shi yasa yana daga cikin haƙƙin ƴaƴanka akan ka ka tunatar da su cewa sun yi alkawari ma Allah za su bauta mishi tsakanin su da Allah haƙƙin ɗanka ne akan ka yasan haka cewa yayi alkawari ma Allah ko masallaci kace ma ɗanka yazo ku tafi ka gaya mishi kayi alkawari ma Allah za ka yi sallah a cikin jami'i Annabi sallallahu alaihi wasallam yace mutane ba za su warware alƙawarin Allah ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba face Allah ya dora abokan gaban su akan su ashe duk abubuwan da yake faruwa da al'umma an gaya mata abinda zai jefa ta a cikin kaskanci an gaya mata abinda zai samar mata da izza da daukaka an gaya mata annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ma lam tahkum a immatuhum bi kitabillah matukar kuma shuwagabannin su jagororin su ba su yi hukunci da littafin Allah ba adalci kenan illa ja'ala Allahu ba'asahum bainahum face Allah yayi ta sa yaƙe da faɗace a tsakanin mutane iya abinda dama ke daidaita mutane ya tsare faɗa da tashin hankali
adalci adalci iya abinda ke tsare kowace irin fitina a cikin al'umma shine adalci matukar babu adalci a cikin al'umma to babu ran da ita kuma al'umman za ta zauna lafiya ashe dukkan abinda zai tabarbarar da al'umma dukkan abinda zai tabarbarar da al'umma yana cikin al'ummar an yi wa al'umma bayanin sa hadisi na karshe a wannan zama da nake so na ambata wani hadisi ne da al-imam Abu Dawud fi da shi hadisin Abdullah dan Umar wanda annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin ya fadi cutar ya fadi maganin ya fadi abinda zai tabarbarar da al'ummar take kuma ya gaya ba al'ummar hanyar da za ta bi ta fita a cikin wannan matsalan annabi sallallahu alaihi wasallam yace idza tabayatum bil aina annabi yace idan kuka fara harkan saye da sayarwa da riba a ciki bai'ul aina wani irin ciniki ne na kin Allah da ake shigo da riba cikin sa ta bayan gida shi yasa waɗansu malamai bai'ul aina suka ce mishi bai'ul hila ciniki ne da za a yi a shigo da dabarbaru da wayo riba ce to amma tun da riban kai tsaye za a fahimce ta sai a mata dabara suka ce sifar ta shine idan wani daga cikin musulmai ya samu kansa a cikin damuwa da bukatuwa zuwa gaba shi sai ya zo ya samu irin waɗannan maciyar riban sai ya ce mishi ga halin da nake ciki ko ɗansa ba lafiya ko za a yi wa matarsa aiki ko bayi da abincin da zai ci a gidansa ko dai wata larura ta rayuwa ina son bashi na kaza to shi maciyin riban sai ya ce mishi bani da kuɗi a ƙasa amma ga nan wani mashin ɗina da jiya aka kawo na saya in kana bukata sai ka ɗauka in ka samu kuɗin sai ka kawo mini sai ya ce mishi 50,000 ya saya ni kuma ka saya 55,000 sai ya sayi mashin sai ya ɗauka to tun da ya san abinci zai saya ko magani zai saya ai ya san ba hawa zai yi ba to sai kuma ya sake bin sa ko direct ko indirect sai ya je a sake sayan mashin din 40,000 ko 45,000 tun da an san sayarwa zai yi sai ya tura wani ya ce ka je ka sayo mana mashin din nan kaga ya sayar mishi da mashin a 50,000 bashi ya dawo da mashin dinsa a 40,000 kuma da sunan bashi to annabi yace idza tabayatum bil aina idan kuka fara harkan saye da sayarwa da riba a cikin sa wa akhastum adnab al baqar wa raditum biz zar annabi yace kuka koma harkar kiwo da noma ba fa ana magana ne akan abunda sana'ar haram ba kawai ba an yi maganan bai'ul aina ba shi ai haram ne to sai yace kuma kuka rungumi noma da kiwo shi ba aiki ne ma da aka halatta ba to amma sai yace wa taraktumul jihad sai kuka yi watsi da addini al jihad ya shafi yaki ya shafi kazar-kazar akan addini duk wani abu da za a yi kai kawo ginin masallaci ne ginin makarantu ne karantar da al'umma ne da'awa ne yaki ne a tafarkin Allah duka sunan shi jihadi annabi ya ce wa taraktumul jihad sai kuka yi watsi da addini sallallahu alaikum zullan annabi ya ce Allah zai dora muku wani irin mugun kaskanci za ku kaskanta za ku kaskanta irin abubuwan da ake tafafutuke al'umma ya zama
tana da likitoci kwararru, tana da injiniyoyi kwararru, tana da duk abin da take da shi kwararru. Wannan ado ne kuma ginshiki ne a cikin al'umma. Amma wallahi in ba addini, wannan abin sai ya cutar da su, wannan abin sai ya cutar da su. In ba addini, wallahi wannan abin sai ya cutar da su. Ana hada ilimi ne da fasaha, ana hada sana'a ce da fasaha, ana hada dukkan majingina da za a iya tsayuwa a kansa a matsayin sababi da imani da aiki mai kyau. Ta wannan hanyar kadai ake cin nasara. Annabi ya ce, to idan kuka koma kuka rike kiwo, kuka rike noma, kuka yi watsi da jihadi, yaƙi don daga kalmar Allah, yunkurin ciyas da addinin musulunci gaba, Allah zai dora muku wani kaskanci, la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum, kuma ba zai daga ba har sai kun dawo kan addini, kun rike addini da kyau, har sai kun dawo kun rike addini da kyau. Ba za ku fita a cikin wannan ɗaiɗaituwa da lalacewa da tagayyara ba. Annabi ya ce sharadi, har sai kun dawo kun rike addini da kyau. ‘Yan uwana masu albarka, addini gata ne da Allah ya nufi wannan al'umma da shi, rahama ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya nufi wannan al'umma da shi. Mu rike addini da kyau, mu rike addini da kyau. Babu wani abu da za ka gani a shari'ar musulunci ko menene wannan abun face wallahi zai taimake ka, wallahi zai taimake ka. Addini ka ɗabbaka shi a kanka, addini ka ɗabbaka shi a kan iyalanka, matanka da ‘ya’yanka waɗanda suke ƙarƙashinka. A koma zuwa ga Allah shi ne maganin wayo Allah, komawa zuwa ga Allah shi ne maganin wayo Allah. Sanin Allah shi ke sa mutum ya gane ƙimar rayuwa, ya gane makomar rayuwa, ya gane hanyoyin da ake bi a ci nasara a rayuwa. Kar mu zama muna rayuwa kamar ba mu da addini, kar mu zama muna rayuwa kamar ba mu da addini. Ba a shara'anta addini don a wahalar da kai ba, ba a shara'anta addini don a more ka ba, ba a shara'anta addini don a dora maka ɗawainiya ba. An shara'anta maka addini ne don a taimake ka. Yau mutanen mu haka suke rayuwa. Mutum ya san wannan maganan Allah ne ya faɗa, amma haka zai mutsike idon sai tafi ba zai ba. Ya sani Ubangiji ne ya faɗa wannan abun, ya sani annabin rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya hane shi ko ya mishi umarni, amma haka zai wuce ya tafi? To ba abinda hakan zai afkar da al'umma idan ba cikin fitina ba. Malam muna da sauran lokaci? Ba abinda zai haifar ma al'umma idan ba fitina ba. Akwai misalsalu da yawa a cikin Alkur'ani da Allah ya buga mana akan haka. To amma idan muna so mu samu tabbatuwa, mu samu nasara, mu samu daidaituwan al'amuranmu, to mu yi ƙoƙari mu tsaya akan gaskiya. Ita gaskiya sutura ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya suturta waɗanda suka yi imani suka yi riko da ita da shi. Wanda ya ƙi gaskiya ya ƙi ta ne ma kansa, kuma cutar wankinta ba zai koma kan kowa ba sai kanshi. Ina roƙon Allah ya sanya albarka a cikin waɗannan kalmomi da muka ambata. Allah ya albarkace mu, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya muku albarka, Allah ya sanya albarka a cikin rayuwarku da harkokin rayuwarku. Malam da yake jagorantar wannan majalisi da kwamitin da'awa wadda suke shirya waɗannan gayyata, muna roƙon Allah ya sanya sakamakonku ya zama aljanna. Kurakurenku Allah ya muku afuwa, kar Allah ya dubi kurakurenku, Allah ya ji kanku da rahama, Allah ya sanya albarka a cikin ayyukanku, Allah ya saka muku da aljanna. Fa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.